dutse in kai kwana biyu baka ci abinci. Daga karkanka kenan. Ai ba da matsaya mai kwaram ya fi mana. Yau das. Salamu alaikum. Ya ji. Ya jama'a. Ya aiki. Ya jama'a. Kai hakuri. Kai hakuri bawan Allah. Alhaji. Wala Alhaji matsala ce da mu. Babba ma. Wala an kwantar da matata. Kaga ranar barka. Ran da ta haihu uku. Haka ne. Ranar barka ta ƙara uku. Shi ne ba yi gobe suna yadda na sa tsumma na tohe. Aka gaba da abin ƙaruwa zai yi. Gashi rago ɗaya na saya. Magana Gashi ta haihu ƴaƴa hudu. To dama in ba irin ku Alhaji ai da irin ku shine talakawa ba za su wahala ba. Wallahi ba za su wahala ba. Saboda kuma zo gurin Alhaji Bukari. Yabba dan shi mai tausayi ne. Yana ba taimaka mana da hali a taimaka. In yi ma alƙawari kawai ka je ka ci bashi. Haka ne. Da sarki. A taimaka mana Alhaji. Da yawa. Allah ya saka da ne. Mun gode ba. Ya Allah ya taimaka. zumunci. Allah ya daya ba. Allah ya zumunci. Allah saka da ne. Kai ka ci gaba da gauraya ba. Kaga Barin gauraya. ya mana ni ba cokalin nan ba zai mun ba. Ai ko na duka Kai. Ka jira ni da Allah ka jira ni. Kai ba ka saba kullanta. Iwa zuwa. Kai iwa zuwa da. Aiwa, a halina ne ma. Kai fa kai almajiranci a Maiduguri. Yomu da aka ce mana dan waken ka ci guda sai ka shekara daya yadda na ci 70 kwana na uku na gudu. Kaga da za mu ga alhajin nan? Ai ni ban taba ganin bawan Allah ba da sai ke. Za mu je wani waje da kai. Ya kaba ni na nan ga ma za mu je. Kuma in muka je wajen ƙaryan ma da za mu shan tabo masa dole ma ya ba mu kuɗi. Ban faɗa maka ba. In dai gobe muka samu kuɗi wurin Salaha za mu dawo. Allah. Ka san bancin garau-garau. To wani faɗa ma nan garau ne. Gaskiya faram akwai daɗi. Mauladi. Ai kai ka fi ni ma. Kaga kai ba ka ya ihe ka. A karka ga maganan banza ma. Ya yanzu. Allah ka dai. Ya araba daidai kowa ya ibi nasa. Ya mai ruwa. Haka yi ne na ga ko share ko gidan ba share ba. Na yi labar yanzu ne nake son an samu haɗa ga baki ɗaya. To me faru? Ruwan ne suka yi. Na fuskanci kwana biyu gaskiya ma kula da aikin ka ba. Allah ya mata malam wallahi alhaji Allah akwai dan matsaloli ne amma za a gyara ka sani dai alhaji Allah. Gaskiya kamar ka gyara. Ya Allah kan Amurka mu so juna. Ba gyara ba komai. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Abu alaikum salam. Ya hakuri, ya hakuri, ya hakuri. Kai hakuri kowa na abin nan na kan kowa. Alhaji. Me ke faruwa ne? Yawwa Alhaji. Wallahi maman mu ce ta kwanta rahin lafiya aka ce sai ta haifa na dal buhu 4. Ruwa 50 lita 7. Majini rabin drum. Rabin drum. Rabin drum. Wallahi jini rabin drum. Kukan nan bayan da ke kai ka. Ina zuwa. Doba goma ɗari. Alhaji na akwai tausayi. Alhaji akwai taimako. Alhaji akwai tausayi. Ina Ba ga ka kwanaki. yo ai haka yi mana ranar nan. Ai. Sai na yi maganin mutanen. Ta dama baka san su bane. Wannan mutanen ni
da safen nan wajen Shafi'u mai shayi sai da naga an haɗa musu indomi da kwai kowanne daga cikin su yana shara. Ni za a rena wayo ma? Na ga ma Alhaji. Kwanaki sun zo na basu wato ko yanzu shi ne suka zo suka cin wai kaza ko. Ai yan damfara ne ai. Zan yi maganin. Damfara ne irin Na san abin da dauka kansu.